Jamila. Ke to tunda abun naki walakanci ne. Duk kudaden da na kashe miki ki dawo min da su. Subhanallah. Kika nema mun kudin ko tsoho ne ya nema mun kudin. Okay. In lissafo abin da na kashe miki ko? To shikenan. Kin tuna ran nan zaki je kasuwa na baki naira 50 kin sai alawa? Yawwa ɗaya kenan. Sannan kuma wannan naira 25 din da na baki ran nan kika sai biskit a dawo min da kudi na. Yawwa ran nan kuma zaki je banki. Na baki naira 50 kin ba dan a daidaita a kawo min kudi na. Yawwa. A ai ni baki kin kai tsaya. Baki isa kin damfare ne ban gaya miki. Har ya kike ni namiji ai ba a san damfare ne ba. Kudi nan an lissafa gaba daya ya tashi akan naira 125 a kawo min kudi na. Subhanallah. A kawo min kudi na kawai shine yawwa. Babu ruwana kawai a kawo kudi na naira 125 a kawo min kawai. Bana cike da walakanci. Na ma fasa an daina soyayya a kawo kudi na kawai.